Allah sallallahu alaihi wasallam afala akuna abdan shakur, wanda ya nuna maka cewa ashe bautar Allah da kura bautar Allah dukkan shi yana babu shukuri ake. Ana son bautar ka ta zama min babu shukuri, biyayya ka ga Allah min babu shukuri. Yanzu wannan tarin ni'imomi da Allah ya yi maka, in aka ce ka biya haraji nawa za ka biya? In aka ce ka biya harajin ni'imomin nan da Allah ya maka wanda muka zana, nawa za ka biya? Shi abinda za ka ɗauko ka biya nawa ne na ka samu? Kaga shi baka da gode ba Allah. Annabi Dawud alaihi salam ya ce Allah ta'ala na rasa yadda zan yi in gode mai, yanzu ka gode man da baka san yadda za ka gode mana ba. To yanzu ka gode mani. Imam Musa alaihi salam aka ce abin hawansa ya bata, sai ce in Allah ya dawo min da shi zan gode masa godiyar da ba a taɓa masa irin ta ba. Sai ku gashi an gano, sai ce alhamdulillah. Sai suka ce ya bin rasulullah, ai kowa na faɗin alhamdulillah. Ya ce to ai ita godiya bata zo ba sai da aka kimsa mani in goda, sannan na ce alhamdulillah. Saboda haka na gode ma Allah bisa kimsa wadda ya mani in gode masa. Allora ai yawa ji ne, me kake da shi wanda zaka saka ma Allah da shi? Allora ka gani, haka ake sanin Allah ta'ala. Baka da abin da zaka saka ma Allah. Menene Allah in ya hana ka bai kyauta maka ba? Ballantana mutum ya ji kaikai ko ciwo. Menene in Allah ya raba ka da shi ya zalunce ka? Ballantana ka ji haushi. Dama menene naka? Ganinka ko jinka ko lafiyarka, ƴaƴanka ko dukiyarka, ko daren da kake barci ko wurin da kake haramta maka baccin kai ka samu kanka bacci ya gagara saboda dalili, ko ranan ta ki fituwa saboda wani dalili. Menene cikin wannan me zalunci a ciki? Dama me kake da shi asala? To shine saka wannan ni'imomi dole ne a gode ma Allah ta'ala.